Baban Badar tun jiya barin tsaba. They look quite expensive. Ai na kika samu kuɗin. Ɗanki ne sai miki. Dan malam? Ah, haƙi shiga. Daga lokacin da suka kira ka so ɗaya da namba, don haka suna gama kiran ka za su zara layin za su karya shi za su jefa. Akwai kaza a gidan nan. Akwai gashashen rago wanda kike so duk aka miki. Halin da kansilan mu. Wow! Kai wannan sanyi sai ka ce Moscow ba. Kai a Moscow ne ba kan titi zaka sha a Makka ba wani sa idanuwa a jawo na yin turku dinga sama ido. Geto. Eh. Za mana naran nan ka san sa idanawun wannan. Wabillahi lazi duk da cewa bomba club ina fa ta zo final amma ina tunanin fa za mu yi Babylon da taka saboda ka san fa this is the city of the Zion. Allah maza. Harija ta Marijuana, I love you musamman lokacin sanyi, but that cause me trouble. Najeriya? Ina son ƙasa ta uga, wallahi ina son Najeriya. Wallahi duk jin ku nake, kawai kallon ku nake, Kur'ani na fi kusan ƙasa ta Najeriya. Kana ji ni zunzurutun kishin ƙasa ta Najeriya da nake yi. Kur'ani idan na kwanta bacci mafarki nake shugabanni suna zo ga aikin yi kuma suna raba mana kuɗaɗe. Ka fahimta ko? To kaga idan hakan ya faru an irin dan zuke-zuken nan da dan shashabe wannan da kuma dan daba-daban nan kaga kurin sai a faka ta a gefe ko ba haka bane? Ni za ka ga wasan Najeriya ba gari ga ta girin wadi bane ba. Amma ga nan ka shashabe wallahi tallahi. Wai zunzurutun kare na mu hankali wai hani za ka kalla ka ce wannan rigar ce girin wadi giri? Ai ya fi so wannan. Da Allah malam ya dai. Kai. Dole ga. Haba oga. Wannan gayan banda yare na mun hankali ya je ya gama shashabewan sai hanni zai kalla cewa ya fi ni san kasa ta Najeriya bayan ma bai san me kore take nufi a tutan Najeriya ba bai san fari ba to kai kaga saurara. Okay, ba kuna tunanin kuna san Najeriya ba to gaba ɗayan ku yi min taken Najeriya geto idan suka kasa ka sa karfe kowa ka taya mar fuska. Taken Najeriya mu ji. Bismillah. Kai ba a taken Najeriya sai an rungumi kirji. Najeriya kullum. Haka ne. To. Haka ne. Yado. Daidai suka yi? Ina fa. Yau kai zo yaro zo ɗauko bal ɗin a hannu da kota zo aike ka yawwa zo mana matso tsoro kake ji ne to matso mana tsoron aiken ka zan yi kaji matso tambayar ka zan yi matso a nan garin kake ko Geto kai ku saurara wancan ba mutanen ba ne suwa kenan fa banza kinafa mana. To mu kaddaban musu mana mahaukansa. Wallahi mahaukansa. Ai yare. Malam. Ya. Gidan Malam Musa na zo nake nema. Malam Musa tsohon soja. Amma jibi abin da suka mu. Ƙarya yake yi. Tsaya. Kwarai kuwa Malam Audi wannan fuskar na gane ta ina ganin sa da Malam Musa. Wannan aikin banza yanzu kuka aikata. Ina yawan ganin sa yana zuwa suna hira da shi a kofar gida. Yanzu kun kyauta wa kanku. Baba. Ku zo ku rufe mutum da duka babu gaira babu dan dalili. Ya haƙuri. Ba ne ni.
Na amsa. sallami mutanen nan. To shikenan. Salamu alaikum. Alaikum salam. Yan uwana maza sai kuma yan uwana mata. Sai kai. Na san din rana ta dame ku yi haƙuri. Ita wannan gwamnatin ku ce. Gwamnati ce da take yaƙi da zaman banza da mutuwar zuciya. Don haka ne ku min guda mana mata. Don haka musamman ma ku mata da kuke gidajen aurenku kuke zama babu sana'a. Wannan gwamnati ta ƙirƙiri wannan tallafi ga injin markaɗe, ga keken ɗinki, ga injin murza taliya. Kuma gaskiya bane. Duk da kar ku damu sai mun sallami mata tukun saboda su ne iyayenmu, su ne abin tausayi. Kuma gaskiya bane. Ai mun guda mata. A ƙara mun ta musamman. Alhamdulillahi. Fiye. Ga nisa. Zo a fara kiran suna. To sa. Kun san me nake so da ku? Kar ai ture reniya. Kar ai ture ba hayaniya. Wannan kayan suna nan a makira a store da yawa. Kowa ya samu. Ai mun guda mata. Na gode mata. Kira. Iya min gozo ma. Ku tafa mata. Allah sarki iyami. Allah da hikima yake a ce ke ma kin rabauta. To ga injin murza taliya. Kalli nan. Yi mata hoto. Yawwa iyami. Sannan yami. Mata ai mun guda man. Shine zance. Iya kira wata. Ta bawa ba da masi. Ranki dade. Kaka ta bawa. Sannu da aiki. Ikon Allah. Kaka ta bawa. Allah sa ka gama da duniya lafiya. Amin. Sai kai. Amin. Allah ya dada sutura. Amin. Allah ya dada rufa asiri. Kaka ta ba. Ranka ya dade. Wannan addu'a da kika min na ji daɗin ta sosai. Yana da kyau. Dan haka ne ma kika rabauta da injin markaɗe. Iye. Eh. Wai. Injin markaɗe. Eh. La ilaha illallah. Iye. Rangada mata bidiyo. Ki sauri ki tura a Facebook da media. Kaka ta ba kallin nan. Iya ci gaba da addu'a. Allah ya maka albarka. Amin. Allah ya maka albarka. Amin. Nagode. Yakwa. Yakwa. Madalla. Amin. Ce zan nemi kuɗi. Yo Allah na. Hello? Ina jin ka Bashari, yi magana a hankali ba sai kai min ihu ba kamar muna filin fareti. Ku ɗan jira ni, ba dai an fara rabon kayayyakin ba? To zan zo, ku dai kula da mutane wajen raba kayan, kasu daka wawa. An kira ni ne nan wajen mai gari, zan leƙa wajen. A'a, ba jimawa zan yi ba. Wato aminina ne ya zo da wani yaro shine mahaukatan yaran nan suna yan zuke-zukensu suka rufe shi da duka. A ci gaba duk mutumin da ya muku turereniya ku fitar da shi waje. Sanusa. Fiye. Na'am za ka tafi kenan. Zan tafi. To shi kenan. Yaya me yake gudana? Alhamdulillah. Dan Alhaji Buba ya sai fiye da rabin kayan abin da muka raba. Very good. Abin da nake so da ke. To ki masifa sa ido sosai. Insha Allah. Saboda kura ta ci kura. Shi din me? Tani ce fa. Insha Allah baka da matsala sa. Very good. Insha Allah. Nagode. Sai na shigo in Sai na Allah. ji ki. Aha. Bashari idan ya fara kiran mutum sai ka ce an busa begilan za a je filin yaƙi. Hello, Garba ne. Au, to, Baba Garba ina wuni? Ni ba ubanka ba ne, kuma ba a yi ni ba, ina kwana dai. Haka ne. To,
ya yarinyar tawa muna nan dai muna ta kokarin hada muku wannan kuɗin. Kai saurare ni da kyau, menene ya kai ka gurin 'yan sandaran nan? To ka san da yake hannu da hannu muke aiki da su mu 'yan ƙato da gora, shi yasa na je mitin din ranka daɗe. Mitin ne na yadda za ku kama mu ko? Na fa gaya muku mitin din bai shafe ku ba. Muna mitin ne akan yaran da suke shigowa garin nan suna tallan karagu har su kai dare ba su koma gidajensu ba. Kai ka saurara karamin munafiki, idan ka sake zuwa gurin 'yan sanda ka kai maganan mu, ka san yadda ake yankan kankana ko? Na sani. To haka za mu yi wa 'yarka Husna, gunduwa mu sa ta a cikin buhu, kan daban kafar daban, gangar jikin ma daban. Baba Garba, dan girman Allah ka kuyi mata haka. Yarinya ce kankanuwa bata san komai ba. Idan wani abu ne ma ni gara barshe ta. Baban Badar ba ni wayar. Ba ni so in yi magana da su. Uwar Husna ce kenan ta zo. To ka ce ina gaishe ta, Husna ma tana gaishe ta. Inda rabo wata rana za su gana. Allah ka bar baraka. Me haka? Muna ta koyi bollaki. Hello? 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 Wai ke baraka wace irin mace ce ne ke? Ki kyale ni mai magana da su kin hana. Amma dai aikin abin da suka ce ko? Kada ka ƙara da kamun tsawa baban Badaru. Akan me yasa da ke na hana ni kuka? Da tashin hankalin sace min ya zanji ko kuma da wannan tashin hankalin naka da kake min zanji? Na rantse da Allah daga yanzu in ka ƙara ɗora min laifi a gidan nan sai da duk abin da zai faru ya faru. Haba Barka, dan Allah ki nutsu. An ƙya nutsu. Munafuka, algunguma. Ba duk ke kika cuce ni ba. An haɗa baki da ke an sace min ya Allah ya isa sagari da ke. A'a Malam Musa, ko ma ka bata hakuri. Hakurin me zan bata? Kina jin dai abin take faɗa? Yanzu ne me zan ci? Da magana take yi koko da abin da yake faruwa a gurin wacce mutanen. Na san da haka Malam Musa, amma kai mata uzuri, tana cikin tashin hankali ne. Ka san batan da. Da tashin hankali da ciwo, makoni ne ɗana ya bata. Abin da zan yi kenan. Da haka koma ka rarrashe ta, ka kwantar mata da hankali. Sannun ku fa. To ni da shawara na zo na baku. Amma fa ga wanda take bukata. To take bukatun kuɗi a hannunta? Kun ga bawon Allah can? Ku kai mai kayan ku cike mai kuɗin ku cas a hannu. Dama injin da aka baki ne? Muke so mu saya mu baki kuɗin sa. Saboda ke ma ki dan shiga gida da karfin jikinki. Da bakina na gaya maka zan sai da injina? Ni ban gaya maka ba. Wannan injin da kake gani ba sai na tara kudin nika na je Madina garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne sallah. Amma fa ga wanda ke bukatun kuɗi. Ni dai gaskiya zan je siyar dan gaskiya na yi kwana biyu ban ci shinkafa ba, an yi kwana biyu ba. Alhamdulillah. To bismillah. Ke baki kuɗin ki cas zaki ya tafiya. Ni ma garan je karɓa kuɗi na kuma yau gashi rayuwa ta koma yau ka ci gobe baka ci. Allah dai miki albarka ai uwa. Ba za ta sabu ba. Shan giya kanki. Sani baba. Baba wannan sana'a za a yi da shi ko siyarwa za a yi? Wannan ba siyarwa wato ki sani yaro zan ba ya murzawa ya ka samu wani naira 20-30 dai abin da ya kama haɗari. Kai baba mutum ba amana yana yi yana zira a jihunsa kenan. Abin baka shawara? Ba ni shawara. Alhamdulillah. Kaga wancan bawon Allah baba? Na ga shi. Ka dauki kayan nan ka kai mai ba kuɗin ka cas. Kin ga da Allah baiwa Allah. Idan ba za ki sayar ba je ki kake tara min mutane a nan gurin. Ai ba sai ka koran ba. Dama kai ne mai kashe wa mata zuciya. Kalli kayan nan gaba daya. Duk ka ba su kudi kadan ka ba su hafu ko kwata ka karbe kudi. Baba godiya nake baba. Kama hanyar ito baba. Kake tara min. Ko ka fada ko baka fada ba hanya ta daman zan kama yi. Kai yaran nan ku zo ku kama mun
mu fita da shi haka kawai masu karya mutane zuciya. Arise, comforter, Nigeria's Colombia, to serve our father. We know amsa. Ya isa, ya isa. Yeto? Ko ba daidai muka yi ba ne? Daidai bana. Allah ya taimaki mai gari. Wallahi ba wani abu ba ne ya sa muka yi haka, kishin Najeriya ne. Da yanzu da za ka kawo lamma ka ɗaga ƙirjina mai gari, wallahi tutan Najeriya za ka gani a ciki. Kuma na dai mu geto 'yan Najeriyan nan ne mu. Tun Najeriyan nan na ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can. Sama da shekara 4000 kakanninmu ne suka ji diddiba ta aka yi bandishan aka raba aka bewa kowa mai gari. In dai haka gaskiya ne kuna kishin Najeriya. Amma ku dai ɗaukan doka a hannunku. Allah ya kai ku kai man dafi. Allah ya taimaki ɗaya gari. Idan kun ga mutum ba ku amince da shi ba, ku kai shi wajen ku sai da jami'an tsaro. Ko kuma ku zo ku gaya mini. Kai ku kai wa mai gari daji. Allah ta saka. Kai ku ƙara kai wa mai gari daji. Allah ta ɗaka mai murfi ce. Shikenan ku je. Godiya muke. Allah wallahi. Amma wannan yara Allah tsine musu. Kai. Subhanallahi. Haba malam tsala, ya kake tsine musu? To yallaɓe saboda Allah ka gaba yadda suka yi masa aikin aika fa. Amma kawai abin su tafi haka ba tare da an hukunta musu ba, ai kaga sun ci bilis kenan. Kai! Sun ci bilis din! Na ce sun ci bilis din! In ce ko dai aboki da aka daka ko? Da kake tsine musu idan suka lalace su za su addaba. Allah ya maka albarka malam Musa. Wannan daidai ne abin da ka faɗa. Baba Alhassan, tashi mu tafi mu tattauna a can kaji. A tsaya ku dakata tsaya. Kar ka je ko ina. Baba Alhassan, abin da yake so ka fahimta shine a duk lokacin da ka samu yanayin kanka ya juye. To idan zaka tashi tambaya, nemi mai hankali mai nutsuwa. Kaga irin wani abin da ya faru da kai, kaga ba a ji daɗi ba. Don haka dan gaba don Allah ka nemi mai hankali. Kana ji da kyau ko? Gaskiya ne an yi kuskure. Amma kaga yanzu irin wani abu da ya faru, ai kaga ba daɗi. Ko ba haka bane? Gaskiya ne. Haka. Kiyaye gaba. Allah ya kiyaye. Maharazu, abin da yasa ne kiran ka. Ka tara hankalinka guri guda ka saurare ni, ka fahimce ni. Zan aike ka tafi wajen mahauta. Ka siyo namun bujumi irin kwallon na shekararre bujumin noma. Ka ji abin da na gaya? Na ji malam. Ka ga 2000 nan? Ka gansu? To na 2000 za ka so. A yanka ma gaba daya idan ka kawo kuma ka kawo Adama uwar magaji, ina jan kunnanka ina jan hankalinka. Halinka da na Adama, kar ka yadda azumi ta gani domin ya zama sirru. Kar ka yadda azumi ta gani. Na 2000, ka ji abin da na gaya ma kuma idan ka kawo ka gaya mata ya sha daddawa ya dahu sosai ya yi laushi yanda in ya je cikin ta magaji zai ji daɗin tauna. Yawwa, wallahi kai da kai min kuskure nika ka zan yi yau. Na gaya ma tun da ka ga farin carbin nan ya fito yau to a shirye nake da ku. Kai sauri yanzu. Salamu alaikum. Kai, Maharazu. Zo. Gani. Maharazu, me a ledan nan? Nama ne, malam ne ya ce wai ne kawai baba Adama. A'a, ba ita ya ce ka kaiwa ba, ni ya ce ka kawowa. Wallahi ba ke ce baba Adama ya ce. Kai da ba ji kake yi sosai ba, ni ya ce ka kawowa. Idan ma malam din ya manta ai yau girki na ne. A'a, ba ni nan. Kai da ba ji kake sosai ba, ba ni mana. Yara sai kaddama. Idan an dafa naka zubin daban ne, ka ji ko? Tashi ka tafi. Bismillahirrahmanirrahim. Wai kamar ya in bashi waya. Mana. Wai wa zan ba mu wayar. Shi mana.
Mai sunan baba. To, yanzu dai barci yake yi. Ka bari idan ya tashi, insha Allah zan haɗa ka da shi sai ku gaisa. Amma wallahi baki da dama ke ma. To shi kenan Allah Ubangiji da ya sauke ki lafiya. Amin. Gaskiya ban ji daɗin ɓatar katin nan ba, dan ya ja min ɓacin rai. Kinga, tun da katin nan ya riga ya ɓata kawai ki je asibiti a nan daɗin kowan. Ki musu bayani za su baki wani sabon kati. Ai ya fi ko? To shikenan Allah da anjima zan ji sai na gani. Kada ki manta da Allah idan mai sunan baba ya farka ki haɗa ni da shi da sakin jugo. Mai sunan baba ko mai sunan mama insha Allah. Kai kawai abin da na faɗa ma. To ai idan ta gane na zo na gaya miki wannan magana faɗa za ta yi. Ba abin da za ta maka. Ha? Ba dai ta kwace naman ta hana ka kawo mun naman da malam ya aiko? Ta karɓe. To shikenan ka ga lallaba ma kai ficewarka. Ni na san yadda zan da ita. Aha. An raba cuta ga macuci ibada ne. Kama ya kai nake so kuma kai na bawa zuciyata. Hajiya kyauta. Yabo gare ki ya zama dole na yi. Ni kamai na gode wa makagina. Kai ya kamai. Dama haka ka iya waka ga muryarka da zaƙi. Hajiya kyauta kina jin murya kamar rago yana mara. A'a wallahi ni dai muryarka ta yi min daɗi. Irin muryarka fa ake yayi yanzu. Muryar ku ɗaya da ta danjazi. To waye ɗan zaki kuma? Ba ɗan zaki ba danjazi. To mu lokacin su Jones Brown ne. To yaya na gashi. Ka je ɗaki ka saka yau zan raka ka shago. Wai kina nufin daman nawa ne kike gogiya? Ai na zaci na awwali ne. Dan uwan nan naki da kika ce an kusa bikinsa. Tab ai wallahi duk duniya babu gardin da ya isan goge mai kaya in ba kai ba ai shine ladan auren wanke da guga. Kai. Hajiya kyauta. Yanzu da haka mata suke wa maza ai da ba a samu mutuwa aure ba. Hajiya kyauta. Na gode Allah ya saka miki da alheri. Ko a baya a aure na ban sami irin wannan kulawa ba. Ka yi haƙuri ka daina kuka kan nema an ɓalle rasa wadda zai rarrashi wani. Na gode Allah ya saka miki da alheri. Daina kuka je ka sa ka fito mu tafi raka ka shago. To na gode Allah ya albarka. Amin. Allah ya saka miki da alheri. Amin. Baiwa Allah, zo mana ina zaki. Ina zaki an tashi. Ina yi ne baba? Lafiya lau. Daman kati nake so ina ne da Allah ake bada. Nan ne ake bayarwa, gashi kuma na tashi. To, dan Allah baba a taimaka mani. Katin nawa matsala ya samu ne kuma ba a garin nan nake ba shi yasa. Ai kin zo a makare. To, amma dai. Shikenan dai me ya sunan? Alawi ya Kabiru. Zan dai baki ne kawai saboda na ga halin da kike ciki kawai. Amma ba da haka ba ai tun ɗazun na tashi. Na gode. A'a, ba ma sun ja, sake buɗe baya da katin nan kai? Ba haka bane ba. Na tashi tun ɗazun na tashi saboda wannan baiwa Allah na ga halin da take ciki da kawai na taimaka mata. Ai ba magana taimako a nan, ta san ta damu da abin da yake cikinta ai ba kamata ta zo yanzu ba. Dan Allah ke haƙuri na, antina na ga ke mace ce yar uwata idan baki taimaka min ba waye zai taimaka min. Kin ga malama, babu maganar mace ko namiji a nan gurin, ka'idar aiki ce a haka. Ba ni katin nan. Haɗa mana katuttukan, idan kin ji haushin abin da ne miki, gobe kiyaye sammako ki zo da wuri. Na gode baba. Mace ba da sauka lafiya. Abin da kika yi mani Allah ya maki wanda ya fi shi. Ikon Allah. Ka ji yar neman jafa'i. Ausai na karya ka'idar aiki na saboda biyan bukatar ki,
to na ki na yi miki ba kuma zan yi miki ba kuma idan wani abu ke nufi da ni aniyar ki ta bi ki aniyar ka was kaga malam ba ma sun jaɗa mana katuttuka muka shigo mana da su ciki na rainin hankali ina jin ka wato sanda nake matashi na saurayi dan bana bakwai rabon da in jera a kan hanya da mace kamar haka tun ina matashi da Allah sarki haka sa na hango ka lokacin da kake dan bana bakwai ina ma a lokacin a ce na san ka ya sannan ai ba a haife ki ba to wai in tambaye ka a wancan lokacin wada wace ta kuke jera kuke tafiya kana dan bana bakwai din nan ai wata ce kyakkyawar budurwa mai suna bilkisu yan hindu saboda kyanta ake ce mata bilkisu yan hindu kuma kin san wani abu masoyanta maza guda 20 ne ni ne na 21 ta zaɓe taɓe kuma ta rasa wanda za ta zaɓa don Allah sai kai da a cikin mutum 20 ɗin nan ke a lokacin fa in kika ganni ina ɗan bana bakwai ɗina fata ta a kwance inda kika san fatar kulɓa na tashi cikon nan haƙorana in kika kalla a lokacin sai ki ga fuskarki a ciki ni dai gaskiya bar magana yar hindu na har ka sa ma wallahi na ji haushin ta Allah Allahu akbar Allah ya ji kan Bilkisu yar hindu au ta mutu ta rasu kuma kin san wani abu aminiya Adama ce fa da ta mutu shine Adama ta kawo min kanta na aure ta haba ko da gani biri ya kama da mutum kaga asararriya wallahi amma shi ta kasa rike ka hannu biyu to kuma har da cewa kaya expire da ida da gobe saurin zuwa wallahi Allah to yanzu a dai samu wanda ya expire na ta su dinga wulakanta maza to ai ko da gani biri ya kama da mutum da ina da gobe saurin zuwa wallahi aikin ta ka rike mijinka hannu biyu ko me kai wa mijinka lada ake samu amma mata ba sa ganewa ai wannan ko hasidin iza hasada ba zai ce wannan girkin bai daɗi ba bari malam ya zo ya sharo mu bismillah kai yawwa bismillah bari idan ce ba ba zo ka wuce mana ha ko dan koyo ne sai hore kake kamar mai tukin jirgin kasa bismillahir rahmanir Malam Musa a'a ashe batura ne ni ne Malam Musa amma fa kai ganganci to irin wannan da bindiga a hannuna da sai dai ka ji na bude maka wuta tsohon soja mazan fama wannan fa ba abin dariya ba ne ba kowa ake wa irin wannan wasan ba ka san soja kullum a shirye yake ganyen bishiya idan ya motsi muna iya buɗe wuta a kan shi ka san an ce da asara goma gidadanci gaskiya ne Allah kyauta ya ake ciki ne magana wannan yarinyar shiru har yanzu ko wallahi kuwa ai dai waɗannan mutanen Allah wadaransu addu'a dai za a yi musu Malam Musa babu wata addu'a da zan musu saboda kullum da su nake kuka na tuna tsufa ina ma lokacin da muke ƙuruciya aikin soja ne aka fara kidnapping din nan bature kai ai da ni kaɗai zan kamo su bature kuma ba na neman taimakon kowa Allah kyauta amin amma yanzu dai ka nemi taimakon
mutanen ku? Ai dole ne, tunda abin ba zai yi kai kaɗai ba. Da mutanen ku kenan 'yan bijilan? A'a da hukuma dai. Wannan kes ɗin ai ya fi ƙarfin bijilanti. To haka ne, kes ɗinki da nafin sai dai soja. Ba a ma kai ga sojoji ba tukuna, yanzu dai mun tattauna da 'yan sanda. Daga can nake yanzu, kuma sai an kama su. Idan na ga abin zai ci tira, to zan kira ogana. Gaba ɗaya, General Haruna gashin baki. Jirgi guda da turo mu na sojoji sai an yi fata-fata da dajin daɗin kowa. Akan wannan yarinyar Husna. Allah Malam Musa. Allah kuwa. Ku dai ku yi addu'a. Allah ya bawa 'yan sanda nasara akan wannan la'anannun. Idan ba haka ba, ku ma kuna cikin tashin hankali mutanen garin daɗin kowa. Domin in aka fara jeho bom zai iya kauce hanya ya faɗo kan gidajenku. Ta daga ji boom! Subhanallahi. Malam Musa ban fa kace. Bature. Ina jin ka Malam Musa. Bom ba shi da hankali. Allah kiyaye. To Allah ya kiyaye. Amin. Na tafi kaga tafiya ta. To Malam Musa. Hello? Hello Oga? Oga. Yanzu nan muka rabu da tsohon soja. Yana gaya mun ya kai maganan nan hannun 'yan sanda. Kuma suna nan suna bincike saboda haka to a kula. Ok, to shi kenan. To na gode sai ka ji ni. Yau na gode. Sai ka ji ni. Na gode. Waye Yesu? Marazu! Ta ɗija. Adama! Ya dai? Fito mu yi magana. Bayar Allah lafiya kika tashe ni ina cikin bacci na? Ina plus ɗina da na ajiye a nan. Plus kuma? To wani irin plus? Me zai hana ba za ki tambayi mu hararzu ba? Ni da tun safe ina kwance ko tsakar gidan nan balle ko ba. Balle ki tambaye ni wani maganan wani plus. A nan fa na ajiye plus din. Na tafi in je in wanke jikina kuma da ban gan shi ba. Wa ya kamata in tambaya in ba ke ba? A gidan rediyo ya kamata ki bada cigiya da sanarwa. Wataƙila aka yi katari ki dace a samu. Domin kin san duniya ta canza yanzu yara ma bata suke ballanta na wani plus. Yan rainin hankali. Ga plus din can? Au. Wai wani plus wannan? Kin manta ran nan nace ki bani aro kika bani? A'a. Lalle yan rainin wayo ce ke. Yaushe na baki aron plus ki shiga kawai ki je ki dauko min plus dina. Kin ga baiwar Allah hakuri zaki har malam idaho. In zuba masa farfesun naman kan nan da na dafa masa. Ya ci tukunna. Sannan sai in baki plus ɗinki. Yauke ba abin alfahari bane ba ma ce bi kishiya ta arkayan kishiya. Wal uba. In dafa naman saboda ma kircin ki ce ke dafa ki je ki dauko min plus ɗina. In ba haka ba wallahi in bangaje ki in wuce in je in dauko. Wa za ki bangaje ni? Kin ga in dai plus ne kwantar da hankalinki. Bari in je in juya in baki plus ɗin. Ki juya me? Ki juya me? Cabdi. Ki juya me? Subhanallahi. Ke azumi da uwar magaji zaki kokuwa ja baya. Ja baya azumi. Uwar magajin? Malam plus ɗina za ta bani. Haba Adama, ya za ki ɗaukan mata plus? Na rantse malam ba ɗaukan mata na yi ba. Aro na ce ta bani. Bayan na dafa naman kan da ka aiko min na zuba a ciki, shi ne bakin kishi da bakin ciki ya dame ta, ta ce sai na ɗauko mata kayanta da kutun gwila irin ta bata. Ƙarya take wallahi, ni na dafa naman kan nan wallahi, shi da to ta ɗauke. Ke azumi, tsofe da ke, ki ji tsoron Allah ki daina ƙarya. Ƙarya haramun ce. Wallahi malam ni na dafa. Ki shige ki tafi, karki ba na son magana, shige. Shiga ɗaki ina zuwa. Shiga ɗaki ina zuwa. Allah ya taimake ki da ta rufe cikin nan. Ya taimake ka dai malam da kai za ka fi ni asara. Azumi, ai ban san haka lamarin yake ba. Ki yi haƙuri, share hawayenki.
dan daga kanki ki ganni. Ina azumi albishirinki, kar ki damu da duk wata fifita da kiga ina yi wa Adama a gidan nan. Ina fata ne ta haifi magaji lafiya. Daga lokacin da ta haife magaji kwana ɗaya ba za ta yi a gidan nan ba. Allah mana. Kwarai kuwa kin san na san ba ƙaunata take ba, ta fi son wancan ƙandalarren mijin nata mai kama da gashashen kare. To Bahaushe kuma ya ce karen bana shi ke maganin zoman bana. Na san yadda zan yi da ita a zunzuma ta gangara. To shi kenan malam. Gangaran na azunzuma. Shi kenan malam. Ba komai ya wuce. Ni na san yadda zan yi da ita. Kar ki damu. A zunzuma. Ke? Kai haka tsorata ni wallahi. Ka kin fiye tsoro wallahi ya haka? To ba dole na ji tsoro ba. Kana gani da ake dauke mutum a cikin garin nan kamar doya kuma in ya tafi kenan? Gaskiya dai harkar kidnapping din nan yanzu Raliya ta zama masifa a ƙasar nan. Wallahi yanzu akwai abokina dan Yalo. Wallahi ya taho daga Lagos. Ya ce mini gashi nan ya taho Kano wallahi yana tahowa yan kidnapping din nan suka tara motarsu suka dafe shi wallahi yanzu yana hannunsu. Yanzu sun yi waya sai an tura miliyan 10. Miliyan 10? Wallahi Raliya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke dai bari kin san wani abu duka dangin su ba mai naira 1000. Naira 100 ma sai a kashe mutum akan ta wallahi ko sai da su za ba za a samu wannan kuɗin ba. Allah sarki, Allah kiyaye gaba. Ya aka yi ne na ganki haka kina ta firgicewa ne. Ke? Wuce ki tafi. Mara jin magana. Barka da yamma. Kai, ka tafi abinka. Na lura kai dai ba mutumin kirki ba ne. Malam ka yi haƙuri don Allah. Ya haƙuri malam don Allah. Abinci nake ci, ku kyale ni in huta dan Allah. Sunana Jibo, shugaban masu garkuwa da mutane. Tunda dai yara na sun kasa, to gani nan na bayyana. To, afuwan ranka daɗe, wallahi na ɗauka abokan aiki ne. Mun ji duk abin da ka yi. Me nayi kuma? Ka haɗe kai da 'yan sanda don ku kama mu ko? To ku yi harama. Sannan kuma kuɗin fansar 'yarka da yara na suka gaya ma naira miliyan 2 ce, haka ne? To na dawo da ita miliyan 10. Miliyan 10? Barai kuwa. Ganin daman ka ne. Ko ka sake zuwa ka samu 'yan sanda ko kar ka same su. Amma fa ka sani, da kai da sake ganin 'yarka Husna sai na yi gunduwa da ita. Na zuba ta a cikin buhu kamar doya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni sau da me kike daukan kanki ne a gidan nan? Ya za ki dinga shiga min hanci da kudindine? Na shiga din. Na san kina iyakacin kokarin ki akan Raliya, amma ita ba ta yi. Kar ka kuskura daidai da rana daya ka ce zaka je gidan shi neman ta. Domin kada ka je ka kara mata wani laifin akan laifin da take da shi. Ke ki ga uwar shishigin tsiya. Wai mama haka za mu zuba matan nan ido tana cin kashin da ta ga dama a cikin gidan nan? Wannan wani irin tashin hankali ne wannan. Ki hakuri, Allah zai shigo cikin lamarin.